akwai nan adoption a dauki yaran mutane a ajiye kawai ana ta faskanci da su wanda bai kamata ba, ana ta zina da su. Addini yana fushi da wannan, dokan kasa tana fushi da wannan. In abu ya faru ina ne ya kamata ka kai kara, saboda kada an yi fyaɗe a gida ka ce a an yafe na gida ne wanda ana ta rufa ba mai tunanin wanda aka yi ma fyaɗe. Barkanmu da warhaka. Sunana Grace Yohana Abin. Ina aiki a Salama Sexual Assault Referral Center. Akwai da yawa da ya ban tausayi, ban ma san wanne zan dauka ba. Amma bari in dauki na kwanan nan da ya dau tausayi. Musamman yara. Kaga yara ba su da mai tsaya musu ba Allah ya taimake su ba. Sannan kuma Allah ya ba su wanda ya tsaya musu. Akwai yarinyar da kwanan nan ma aka kawo mana. Me ya faru? Uba da uwa sun rabu. Uba da uwa sun rabu, ba ta da gata kuma kenan. Kaga an aure wata a gidan, yarinyar nan ba ta isa ta sake shiga gidan ubanta ba. Gidan mahaifinta ne ba dama ta shiga don kishiya za ta hana ta shiga. Kamar ita ta kore uwarta. Amma yarinyar nan tana kwana a titi saboda mene? Saboda an ce ita mai ya ce. Kaga dai ba mai ya ba ma da yake ba ta da gata, ba uwarta a gida, an bata ta zama yar titi. Yanzu kes din nan yana ongoing, mun turo ma security. An fara bincike, duk mutanen da suka sa hannu suka ma duke ta, wanda ta tuna da su doka za ta yi masa aiki. Na ba wannan kaɗai ba, muna da wanda iyaye suna da fada, gara ma nan manyan za su iya taimaka kansu. Amma yara, me yasa uwa da uba kun yi a cikin soyayya, kun haife yara yaran na cikin soyayya, sannan kun samu dande kuna da rashin jituwa ta shafe yaro. Me yaron nan yayi da an haife shi a cikin soyayya, fadan ku ya shafe yaro. Yanzu muna da wayansu yara da sun girma ya shekara 4, ke zina na yi shi just shekaran jiya. Shekara 4 ta ce bai leka ba balle je ziga shirye da yara. Yaran nan sun girma sun kai shekara 15, 14, 11, daya na 15. Ka san yaro da abinka da identity, ko kaki ko kaso yaro ya san yana so gidan uban shi ko gidan uwar shi. Yaro yana so ya je gidan uban shi, ya je uwar wannan ma kishiyar uwar ta kore shi. Kishiyar matan da baban ta aura ta kore shi. Nan ko shekara 4 nan bai aika kuɗin abinci. Hakkin yara. Hakki na akan shi kana uba. Uwar nan tana lura da yaran nan, ta sa su a makaranta, da abin ya yi ta wannan an shiga wannan shekarar kawai ta kawo kara. Sai jiya muka samu, ko shekaran jiya muka samu, muka zauna da shi. Shi ma mun mika jami'an tsaro a yanka mashi kowane wata ya dinga kawo musu kudin abinci. Kai shekara 4 nan ma da bai bayar ba, dan yanka mashi dan ba da wani abu. Wannan cin zarafin har ina. Hakkin yara, abincinsu, suturansu, wurin kwanansu, makarantansu, lafiyan jiki. Kai baka ma san me ake ciki ba. Uwa ce take ta fama da su. Kai uban ka sai sun girma ka ce kai ne uba. Mu yi hatara, saboda mene? Baka san halin da ma yaro zai dawo ba. Yaro wani lokacin ya gutsira ya zuciya shi, ya zo ya rama, ba za ka ji daɗi ba. So saboda haka psychosocial support din is very very important ma yara. Cewa uba da uwa suna da matsala, dan Allah kada ya shafi yara. Ai masu adalci su ma. Shine magana na. Zarafi mata da yara har da mazan ma, saboda a cikin tafe-tafe mu mun ga cewa mazan ma ana cin zarafin su. Saboda muna da misalai da kila an jima zan dan yi bayani. Wannan ofishin Kaduna State Government ne. Muna da guda 4 su a Kaduna State Government, wanda yana lura da bangaren cin zarafi ta bangaren fyaɗe da bangaren cin zarafi na fitan hankali dai. Irin da so muna da guda 4. Muna da ɗaya a Gambo Suwaba General Hospital a Zaria. Muna da ɗaya a Yusuf Danso Tudu Wada. Muna da ɗaya a Kakuri Gwamna Awan General Hospital. Sannan muna da ɗaya a nan Sapatria Kwa Memorial General Hospital. A cikin guda 4 nan, guda 2 suna cikin garin Kaduna, ɗaya yana Zaria, ɗaya yana nan, saboda an raba su akan senatorial zone. Ko ne senatorial zone ba sai mutum ya bar kafan can ya kama hanya zuwa Kaduna don zai je a saurare shi ba. Shine aka ce aka kebe. So kamar mu local government guda 8 wanda muke aiki tare da su, sukan zo ta nan. Ba a ce dole in ya faru ka je straight sai kafan can ba. Muna da su general hospitals. In ka je ta wurin za su iya su taimaka, sai a yi magana tare da mu, sai mu ci gaba. So akwai response team wato mutanen da suke anshi wannan abin ya faru. Muna da su security, civil defense da Nigerian police. Muna da Ministry of Justice, Ministry of Education. Muna da su civil society organization, kungiyoyi masu zaman kansu, da international kuma da na national, da na kasa gaba daya da na kewaya. Sannan muna da ministry namu na walwalan lura da jin dadin jama'a. Wannan musamman ma mu ne muke karkashin ta, wadan suna dudduba take-taken mu da sauransu. Sannan muna da ita SAC center karan kanta ta wurin gwaje-gwaje da lura da mutanen da aka ci zarafin su.
sannan muna da shugabannin addinai da kuma mazananta shugabannin masu anguwa traditional leaders da tare da su dai muke kawai hakuri hausa na wani lokaci yana dan cewa so banda response din masu anshi a cikin state government muna da masu anshi a tan mazaunin mu inda muke zama don muna duba ya za a kare wannan abin daga faruwa ko ya faru ya za a kada ta sake faruwa sannan muna duba karewa protection kenan ya za a kare wanda aka ci zarafin shi sannan shi ma wanda ya yi barnan a yin bayan hankali ba za a iya yi mashi duka daga gari so ya za a yi shi ma a kai kara nan da na saboda kada shi ma ci zarafin shi wani lokaci ba su suka yi ba wani lokaci da gaske su suka yi sannan muna duba accountability menene doka ta ce akan wanda ya yi wannan barnan ko wanda ya yi laifi me doka ta ce akan shi so kagan wannan shi ma yana cikin abubuwan da ake duba so banda su muna da abubuwan da ake ce types of violence mu abubuwan da musamman muke gaba da su ko muke duba su muke ce su ne in kayi za a ce kayi laifi to abubuwan su akwai da yawa kamanin cin zarafi na fitan hankali zage-zage kira sunayen da bai kamata ba akwai na duka na naushi a dauki abubuwa a kwala ma juna a dauki wukake da sauransu sannan akwai na wurin bangaren jima'i na fyaɗen karan kanshi na shafe-shafe a shafe ya mutum ciki yadda bai so ba da yadda ya yi sannan akwai na adoption a dauki yaran mutane a ajiye kawai ana ta faskanci da su wanda bai kamata ba ana ta zina da su addini yana fushi da wannan dokan kasa tana fushi da wannan kuma sannan akwai na bangaren economic violence ta bangaren gona aikin gona ko abinci ko kayaki mallakan mutum yawa kayan mallaka kaga ana cin zarafin mutum ma ta wannan wuraren sannan akwai ta wurin albashi ko mutum ya yi aiki ne ka gan ko miji ne ko mata daya cikin su yana kontrolin kudin daya hana daya cin zufan shi da sauransu wannan shi ma ana bakin ciki akwai trafficking fa ana siyar da yara fa ana sace-sacen yara ana siyar da yara muna da wannan ma muna samun experience din wannan to ba a tsaya nan ba bari dai mu bar wannan sannan mu ci gaba akan ce akwai referral pathway wannan shine na so zan sa kusa sosai a kai in abu ya faru ina ne ya kamata ka kai kara saboda kada an yi fyaɗe a gida ka ce an yafe na gida ne wanda ana ta rufa ba mai tunanin wanda aka yi ma fyaɗe saboda wanda aka yi ma fyaɗe muna tunanin shi fyaɗen da aka yi akwai lokacin kajaranta akwai mai dogon tsawon lokaci negative effect din shi barnan da yakan yi a ma mutum a jiki wanda shine muke fushi da shi ba masu aka ce in ya faru me ya kamata kai to kaga an yi fyaɗe kai ba likita bane kai ba mai gwaji bane ba za ka kai asibiti da gudu nan da nan a bada magani ko wani magani da ake bayarwa ana ce da shi post exposure prophylaxis pep ana bada maganin nan saboda yana yaki da kanjamau in Allah ya da an faɗa da shi a cikin kwanakin da abin da ya faru kada ya wuce kwana 3 nan da na za ba da magungunan nan sannan a duba jikin mutum a cleansing jikin mutum kan live a normal life amma kaga an yi shiru ana ta boye bayan kwana 3 ka kai wani magani za a ba mutum kaga zai yi wuya ba za a iya ba mutum maganin nan ba balle ya sha sannan a ce okay an dan karewa wani lokaci ka gan cikin da ba a yi planning ba ya shigo saboda ba yi magana ba an yi shiru da shi so in ba an bi tsarin da ya kamata ba yana da wuya akwai inda in ya faru za ka kai wurin police straight ko ka kai civil defense ko ka kai any security agent wani ma ka kai ma mai anguwa ko shugabanni da sauransu ba hana wannan ba amma ka dubi wanne ne ya kamata a yi first su mutanen da an kai masu suka fara ga su ma da wurin wancan bai san inda ya kamata ba ya zo wurin ka sai nan da nan ka kai inda ya kamata a dan shiga na asibitin na dan gyara jikin mutum sai a ci gaba da kes wannan akan referral pathway kenan hanyar da ya kamata a bi wanda we are not against it is very good to kuma banda wannan aikinmu ya nuna cewa mun riga mun recording cases wajen 4,326 tun da muka bude wannan Allah da 2019 aka bude wannan center February da muna case kaman guda 2 a wata har guda 9 ko 14 ne sai ya zo ya yanzu muna case wajen 50 ko ya wuce ma 50 shekara December mun yi 48 November mun yi 70 you can imagine so a shekarar nan gaba daya 2024 mun recorded 906 cases da muka yi from January to December so a every shekara yana da misalansa so in ka kirga from 2019 to this muka sassamu har mun kai number 4,306 cases kuma irin wannan ba wai ba samun shari'a ba ana samu amma muna samun cin zarafi mu ma karan kanmu ana cin zarafin mu saboda mene ka kai kara kana nema yamma mutum adalci sai ka ga an kashe kes
kes ya wuce wani lokaci baka san me yayi ba. Wani lokaci ma wanda yayi kara zai ce bai son kes. Ba wannan ba, amma ina ne ya kamata a yi adalci. Akwai cases da ba na mutum bane, na kasa ne. Muna so doka ta dinga aiki saboda mutane su san ya kamata a yi abin da ya kamata. So I think that's a takaice wai mu a ce dai muna na ma fara maka bayani akan kalubale cewa shi samun biyan bukata, justice, samun adalci shine dadin wanda ya kawo magana ya ce an ci zarafi na, ni ina so ya mani adalci. Amma kuma adalci kuma samun shi yana da ma'ana akan kowa da kowa. Wani in ka saurare shi ma adalci ne. Wani zaka je ka saurare shi saboda akwai irin wani da mukan zauna mu tattauna saboda zamantakewan mu nan zaka ji wani ya ce bana so a kai kirzi na ko ina so ku tattauna mun tsakanin mata da miji. To na tsakanin mata da miji dinnan kai masu magana ka tattauna da su, wannan ma adalci ne a wurin su. Wani su samu sun ji daɗin wannan. Amma wani zaka ji an ce a irin na fiya na ni a kai mun gaba, ko an karya mutum hannu ko an ji mashi ciwo da sauransu. Wani yana so a wuce can. To kaga wannan shi ma. To muna da kalubale da dama. Wani lokaci mutum yana so ya kawo kara bai da kuɗin mota zuwa kawo kara. Wannan ma yana cin zarafi. Sai kaga mutum ya yi shuru abin kuma abin ya zo ya mashi hilla a can daga baya. Kaga mutum bai yi magana ba. Banda kuma a cikin aikin mu dole mu yi abin da ake ce follow up. Shi wanda ya kawo kes namu an ci zarafi ta bangaren jima'i, muna so ya ma mutum adalci. Dole kuma muna ta bin sawo mu tabbatar cewa an yi ma mutum adalci. So some of these sune kalubale. Muna da wani babban kalubale da ina roka ban san yadda za a yi ba. Irin su jama'in tsaro din nan. Inda za a iya a taimaka ko al'umma ko masu zaman mutane ma. Wani Allah ya hore mashi ya ga zai iya ya taimaka musu. Ko da za a je a ce musu kai ga wannan ku ajiye an samu irin cases na cin zarafi na mata da maza ko yara ne, za a taimake su. Wani lokaci sai mun kai cases su ba su san za mu kawo case ba. In mun kai case kaga su ma hankalinsu sai ya daure cewa to ya za a je a kama wanda ya yi fyaɗe, ko kuwa ya za wanda ya duke yarinya an faffashe ma yara jiki an yi masu zarafi. Kaga su ma wani lokaci ba su da irin wannan. Sai kaga an fara kame kafin har in ba an je da wuri ba mutumin da ya yi barna sai ya gudu ya bar gari. Wani ma sai ma yarinya ciki ya gudu ya bar gari kenan baka sani. An ba yarinya tana ta yawo da ciki ba san mai ciki ba, ko kuwa an san mai ciki amma ya gudu. Kuma an san dangin shi wani lokaci. Sai kaga abin ya hana. Wannan kadai ba. Muna da wanda iyaye suna da fada, gara ma nan manyan za su iya taimaka kansu. Amma yara me yasa uwa da uba kun yi a cikin soyayya, kun haife yaran na cikin soyayya sannan kun samu dande kuna da rashin jituwa ta shafe yaro. Me yaron nan yayi da an haife shi a cikin soyayya fadan ku ya shafe yaro. Yanzu muna da wayansu yara da sun girma ya shekara 4 ke zanna na yi shi just shekaran jiya. Shekara 4 ta ce bai leka ba balle je ziga shirye da yara. Yaran nan sun girma sun kai shekara 15, 14, 11 da yana 15. Ka san yaro da abinka da identity, ko kaki ko kaso yaro ya san yana so gidan uban shi ko gidan uwar shi. Yaro yana so ya je gidan uban shi, ya je uwar wannan ma kishiyar uwar ta kore shi. Kishiyar matan da baban ta aura ta kore shi. Nan ko shekara 4 nan bai aika kuɗin abinci. Hakkin yara. Hakki na akan shi kana uba. Uwar nan tana lura da yaran nan, ta sa su a makaranta da abin ya yi ta wannan an shiga wannan shekarar kawai ta kawo kara. Sai jiya muka samu ko shekaran jiya muka samu muka zauna da shi. Shi ma mun mika jami'an tsaro. A yanka mashi kowane wata ya dinga kawo musu kudin abinci. Kai shekara 4 nan ma da bai bayar ba dan yanka mashi dan ba da wani abu. Wannan cin zarafin har ina. Hakkin yara, abincinsu, suturansu, wurin kwanansu, makarantansu, lafiyan jiki. Kai baka ma san me ake ciki ba. Uwa ce take ta fama da su. Kai uban ka sai sun girma ka ce kai ne uba. Mu yi hatara saboda mene baka san halin da ma yaro zai dawo ba. Yaro wani lokacin ya gutsi da zuciyar shi ya zo ya rama ba za ka ji daɗi ba. So saboda haka psychosocial support din is very very important ma yara. Cewa uba da uwa suna da matsala dan Allah kada ya shafi yara. Ai masu adalci su ma. Shine magana na.